Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan ta wallafa shi, wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato mai kosai. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi yaya ƙarya take zuwa ta yi ta ciro maka ayabarka, wacce ta nuna ta zo za ta sha. Saudat ta faɗa tana mai ƙarasawa sakkowa daga kan matattakalar benen. Kallon Ramnat ya yi da ta fara raba idanuwa. Haka aka yi da gaske ko kuwa? Wani yawu ta haɗe ji kake mukut kafin ta ce, nima ina zuwa na yi wucewa na ganta a ƙasa. In ƙarya nake yi a tambaye baba, kaji? Mamman ya tafa hannayensa kafin ya ce, baban ubanwa zan tambaya, shi ma ai duk tawagar ku ɗaya, da gaske kin ɗaukar min ayaba ko kuwa? Ya shiga ƙoƙarin zare belt ɗin da ke jikin wandonsa. Ganin hakan ya sanya ta faɗin, haka ne kam, da gaske ne, don Allah ka yi haƙuri. Bai amsa mata ba har sai da ya zare belt ɗin gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ya kai shi jikinta, ji kake zut. Ƙara ta yi ta saki tare da furta, don girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan kuma ba, na tuba, na bi Allah da ma'aiki. Yi mini shiru, daga yau in na kuma ganin ƙafarki a bakin lambu ko ta yi hanyar lambu, sai na ɓalla ita ƙafar gida 100, yadda ko an tashi jonata ba za ta jonu ba, kin ji ko? Ya faɗa cikin daka tsawa. Naji, ba zan kuma ba, don Allah. Ramnat ta ce cikin kuka, tashi ki bani waje. Ya ce yana mai sauke ƙafarsa daga kan kujerar, ya juya tare da haurawa sama. Ramnat kallon Saudat ta yi da gyaɗa kai. Saudat kuwa kwashewa ta yi da dariya tare da furta, gobe ma kya kuma, in kunni ya ji ya tsira. Ramnat ba ta ce mata komai ba, ta wuce ɗakin amme, zuciyar ta fal cike da ruwan kalar muguntar da za ta yi wa Saudat. Ko da amme ta dawo ba ta yi gigir sanar mata ba da abin da ya faru ba, saboda ta san ce mata za ta yi Allah shi ƙara. Bayan kwana biyu kowa yana falo, amme abi shekaran jiya ya dawo da daddare, sai anti Rahama, Mamman da kuma oganniya Ramnat. Saudat ce ta sauko daga bene, tana tafe tana yar waƙarta. Daidai kan wata kujera take gefe ta nufa da niyyar zama, tana ɗora mazonanta, ji ta yi daram a ƙasa. Nan ta sanya yar ƙara, sai lokacin kowa hankalinsa ya kai wajen. Ammi ce ke tambayar ta ko lafiya? Ammi, na zo zama ne na ji ni a ƙasa, kuma wallahi kujerar tana wajen sanda na je zan zauna. Kafin Ammi ta yi magana, Ramnat ta kyalkyale da dariya, kana ta ce, 15 kenan, yanzu ma kika soma gani. Ammi, abi da oga Mamman duk suka zuba mata idanu. Abi ne ya yi juriyar tambayarta ta hanyar furta, miki diyata ake gasa ta. Ramnat ta cuno bakin kafin ta ce, abi sawa ta yi yaya ya kama ni ya yi mini ɗan banzan duka, har sai da na kasa tashi akan kawai na ciro ayaba na zo zan ci. Kuma ji na yi an faɗa a rediyon baba, an ce in mutum na cin ayaba jikinsa na yin kyau, ya yi ƙiba ya zama lukuti. Shi ne fa na ɗauko zan ci, ƙarshe ma ita ta kwace ayabar ta je ta ci. Abi ya kalli Saudat ya ce, to ke yaya garin yaya hakan ta faru? Saudat ta yi rau da ido ta ce, wallahi abi sharrinta ne kawai, ba haka aka yi ba. Tabbas na cinye ayaba, kuma gani ne tana ɓoyewa
ni kuma daman ta yi mini laifi, shi ne na mata hukunci. Ammi ta yi caraf ta ce, Allah shi ƙara, gobe ma kya kuma sawa a dakar mini ya. Kai kuma ta juya ta kalli Mamman ta ci gaba da faɗin, duk ran da ka kuma dokar mini ya, sai na ɓalla ka gida 10, ka ji na gaya maka. Kafin kowa ya yi magana, Ramlat ta bushe da dariya ta ce, yes, ba ka ce za ka ɓalla ƙafata gida 100 ba? Ni ma gashi nan Ammi za ta rama min. Ammi ta ce, ƙwarai ma kuwa, wani ya kuma taɓa ta sai ransa matuƙar ya ɓaci. Ba wanda ya kuma cewa uffan, har abi ɗin da ke zaune kallonsu suka ci gaba da yi. Daidai wani waje da wata yarinya ke faɗin, sai ni Jamila ta Kamilu, ba da kanki a sare ki je gida ki ce ya faɗi. Sai ni Jamila ta Kamilu na abin ƙaunata da begena, ta washe baki tamkar gonar auduga. Ramlat ta yi sowa gami da faɗin, ho, sai ni ta Ramlat ta Mamman, ba da kanki a sare ki je gida ki ce ya faɗi. Sai ni matar Mamman, shalelen mama. Mauje mata bakin da Mamman ya yi ne ya sanya ta magana ta katsewa. Ganin hakan ya sanya kowa na wajen kwashewa da dariya. Ammi ce ta ce, ba yanzu na maka iyaka da taɓa min lafiyar ya ba? Mamman ne ya shamur tare da furta, amma Ammi biki ji sakarcin da take yi ba? Ta yi ɗin, sai me? Don ta firta hakan tun da ba sunan wani gardi ta kira ba, ita ɗin ba 'yar uwarka ba ce? Sai me in ta yi? Ammi ta ce, yauwa Amminta, ai daidai na faɗa ko? Ni matar Mamman ce ko? Ammi ta shafa kanta ta ce, ƙwarai ma kuwa, amma ba wannan Mamman ɗin ba, Mamman ɗinki mai son ki ne, ɗan ƙwalisa, kin ji matar Mamman? Abi ne ya ce, ya kamata ki rage shagwaba yarinyar nan. Ta fa girma, shekara 13 ba wasa ba, ba ruwanka, ba na son sa ido. Ammi ta ce, to ai shi kenan, mu dai namu kallo. Abi ya ce. Mamman kam tashi ya yi fu, ya bar wajen, zuciyarsa na masa suka. Ammi ta ce, kai ka sani, sai shegiyar bakar zuciya, a haka za ka ƙare ai. Dukansu miƙewa suka yi suka bar falon, sai ya rage daga Ammi sai 'yarta Ramlat. Sai da suka gama kallonsu har fim ɗin ya ƙare, sannan suka tashi washe gari. Mamman ne ya shigo ɗakin Ammi, hannunsa ɗauke da wasu takardu. Bayan sun kuma gaisawa da Ammi, ya kalle ta tare da furta, yauwa Ammi, daman fom ne na amso na makaranta. Ammi ta ajiye littafin da ke hannunta ta ce, na wafa? Wace makaranta? Mamman ya ce, na yarki bodin da ke Kazaure. Da ƙarfi Ammi ta ce, ko me, ko bazaura ne wallahi, ba inda za ta ‘yartawa, za ka kai mini bodin, salon a kashe mini ita? Haba Ammi, ya kamata fa a ce yanzu tana makaranta, amma tana zaune a gida. Saboda Allah, kuma me za a mata a can ɗin? Bacin ma ita ce za ta ji da wannan banzar fitinar tata. Mamman ya ce. Ammi ta kalle shi cikin son yardar da zancensa, kana ta ce, amma kana ganin in aka kai ta bodin ɗin za ta sami nutsuwa karatu? Ya girgiza kai cikin son ƙarfafa mata gwiwa na barin yarinyar ta yi karatu. Ya ce, ina da tabbacin haka, insha Allahu Ammi, amincewarki kawai nake nema. To, Ubangiji ya sa haka, amin. Yanzu yaushe za a kai ta? Ta tambaye shi. Ammi na kammala komai na tafiyarta, daman amincewar kawai nake jira, kuma gashi kin bada goyon baya. Alhamdulillahi, zuwa jibi sai na kai ta. Mamman ya furta, a'a, har da ni za a je, Allah ya kai mu jibin. Amin ta ce, amin Ammi, amma dai kada ki sanar mata gudun tawayarta. Mamman ya ce, to masu sauraronmu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka.
wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.